da ya shafi tattaunawa kai magana da mutum ko kuma a'a ainihin ka kira mutum a waya kamar yadda yanzu zamani wannan technology da ya zo mana na wato kwamfuta ta hannu wannan waya muke yawancin amanar juna a kanta. Wallahi dan uwa duk mutumin da ya kira ka a waya ko ka kira shi a waya kai recording ɗinsa ba tare da ka nemi izinin na yi recording ɗinka kuma zan yada a kai recording ɗinsa ka je ka gaya wa wani mutum da bai so wane ya ji zancen da kuka ka ci amanarsa, kuma wallahi ranar gobe kiyama sai kun shari'a da shi. Ka san da wannan duk wanda kai recording ɗin maganarsa ka je ka kai wa wani to hakikatul amr ka ci amanar wannan da kai recording ɗinsa. Idan kuma text ne tsakaninka da shi ya turo ma sai ka tura wani ba tare da izinin wani ɗin ba dan munafurci da kinibibi da cin amana, to ran gobe kiyama yadda ka tura wa wani din Allah sai ya kira wanan da ka turawa da kai din sannan kuma da wanda aka ɗauko maganar tasa aka kai wa wanan Allah sai ya muku shari'a ranar gobe kiyama. Da haka wannan muguwar aƙida ce, muguwar al'ada ce, muguwar ɗabi'a ce. Da yawa yanzu 'yan uwana musulmi ku kalla a ɗau mutum bidiyo ba tare da ya sani ba, haka kawai wani zai zo ya maka bidiyo wani abin takaici ma annabi ya hana wani ya kalli tsirarar wani. Haramun ne wani ya ga tsirarar wani, amma wani ya fakaice ka tsirara ma sai ya ɗau bidiyon ka kuma ya yaɗa wa duniya. Kaga wannan ya shiga babi kuma na wato ainihin shiga cikin mutuncin wato al'ummar musulmi, wanda annabi a hajjatul wada'i bankwana, hajjin da ya yi bankwana da al'ummar musulmi na duniya, yana cewa ku sani mutuncinku haramun ne a tsakaninku, ku ci amanar mutuncinku. Mutum ya keta alfarmar dan uwansa musulmi ya ci mutuncinsa haramun ne. Mutuncin musulmi a gun musulmi annabi ya ce haramun ne. Akwai keta alfarma da mutunci na dan adam sama da ya tube tsirara ka bidiyonsa ka yada wa duniya. Annabi ya rinka cewa ina gargadinku ku kiyaye mutuncin kanku, ku kiyaye mutuncin kanku, har annabi ya daga ya rinka cewa hal ballagtu ala hal ballagtu ala hal ballagtu, shin ban isar ba ban isar ba, suna cewa na'am ka isar. Manzon Allah yana cewa Allahumma shahad, Allah kai ne shaida, Allah kai ne shaida. Wannan maganar yan uwa ba karamin al'amari bane. Ka kiyayi ka dau bidiyon mutum ka je ka yada ba da izinin sa ba. Ki kiyayi ki dau bidiyon yar uwarki ki je ki yada ba da izinin ta ba. Wallahi kin ci amanar ta, ran gobe kiyama ba za ki iya fitar da kanki a gaban Allah ba. Ka kiyayi kai magana da dan uwanka kai recording dinsa ka je ka gaya wa wanda babu izinin sa, ka ci amanar sa, ran gobe kiyama wallahi tallahi ba za ka iya fitar da kanka gaban Allah ba. Sannan dan uwa ku sani barnar cin amana ta mu'amala, daukar mutum a bidiyo ko daukar recording maganarsa a waya ka gaya wa wani ko ka yada wa wani wanda ka san mutum zai samu matsala da shi.